Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode ce su'al tambaya mama na kauni ta'ala wahidan fi zatihi menene ma'anar kasancewa sama daukaki shi kadai a cikin zatin sa me ma'anar haka yace jawab ma'anarsa an ma'anahu ma'anarsa annahu laysa li sifatihi ta'ala ta'addudu cewa shi a cikin sifofin Allah babu kididdigewa kamar misali a ce wai Allah su biyu ne ko su uku ne ko Allah ya bunkasa da guguda da ya zama biyu shine ma'anar kasancewa ubangiji shi kadai walaysa li ghayrihi sifatu sannan babu ga waninsa sifar da za a ce bintaka ko ukuntaka ka sifatihi kamar sifofin sa wanda ya kasance shi kadai ne Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode